a jama'a muna tare da shugaba wato SA propaganda na Kano. Duk wata propaganda ne a nan ta ƙari. Duk da mu ma dai an san mu ma 'yan gaban goshin propaganda ne yau. Saboda haka wannan haka shi ne. Saboda haka muna masa Allah ubangiji ya taya shi ruku, kuma muna farin ciki da irin wannan, kamar dai da na faɗa wancan bidiyon da ke cewa dama muna so ya kasance ba dole sai ta hanyar fim ne. Yan fim za su dinga taimaka mutane a samu wata hanyar da zai kasance ta hanyar gwamnati a dinga taimaka mutane, saboda mu da mu kullum muna tare da jama'a. Ba za ka zama wani ba sai jama'a na son ka, sai kana kusa da jama'a. Shi sa ko da yaushe tunkawanka a matsayinka na dan wasa jama'a. To alhamdulillah mun gode, godiya kwarai da gaske, Allah ya ban zubanci.